Sai ka kai ne station da layi hakuri ba na so a kan station sai kai belin kanka a can gefa duba hajiya dole so ka ne ji da je ma ba ka hakuri ba ne ji da hakuri ne za ka yi ni idan ni hakuri Ağabey benim için çiğnen geçerken de çıfanda. İyi hakuri, nasıl kayı hakuri? Ben ya hakuri. Ben ayın mı? Sen kayı kaçırsın. Kusun, bana gana. Get off, peste. Duka ne var, ne nasıl mucize? Oka. Anan. İbeyle kanka. Anayı bakana, bu kuma de nasıl yansı, de nasıl yansı. Kana, kawa ibeyle kanka. Hı hı, zem baka, iyi hakuri. Kawa, maza maza, kawa. Ve za baka. Aci duruwa kada ka kawo ne da ta ba ta karin bani mukuluna bani mukuluna bani mukuluna na gane dan kawo kudi da kaci an sha an to wallahi ban cin cin no ne kai cin cin kawo shi Allah 500 ce ka 500 babu sora babu wallahi Allah babu sai kure na wayo da mu da da kun da mu bari da ku da ka bari banza ni na dai na Saka kaya ina har abada har abada ya hakuri da ku doke mutu banza daga saka aiki a kolata saka doko titi lugu ka saka boye ni anan saka cuce ni yes sir ko yi cuta da ni ko sorry sanya ka ko ta wurin zona wurin ko da wurin da ka mu mure ni a da ka tashi sanan buga hukan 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 lama ka shi a titi kanu Baka da ije na tori. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Allah na gode maka da kace ci rayuwa ta. Kai na yi gode. Wani rawa akai mishi biki wani in yi duka ne. Wannan ba da ku sai kace ya kai ban ba. Kudur mushi anan ya tafiyar sa a rasa waye zo ya tabar gazan nan shikenan ni na tafi shi ya tafiyar sa kai gaskiya zan daina Allah na tuba zan daina cin hanci ni ba wani ito ce ni ba wallahi iyayen daki na ne duk su suka tuce dan duk su suka koyon wannan tabar gazan da Yakub Muhammad da Umar Rijalu da DGD la da sarkin ruwa ni sun tuce ni uban uban su kuma a harkar rashin mutunci wallahi shi ne Aminu DGD Ayo ni tsagwana ne kafa. Ayo. Ha ga ne daga bana ke dukan uku uku. Yau da an karni da na tafi. Da sai dai wata bani ba wayo Allah. Kana tuba na dena. Da ba zan koma ba.